Domin sanya thumbnail ko domin fara YouTube dole kana buƙatar wannan application da ake kira YT Studio. Kamar yadda muka ambata a baya, lallai ka tabbatar kana da shi domin ta shi ne za ka dinga yin abubuwa da yawa. Idan ka shiga YT Studio naka za ka ga bidiyoyinka. Idan waɗanda ka yi su wato na kurkusa kenan. Idan ka je nan kan content kuma za ka ga dukkan bidiyoyin da ka ɗora su akan YouTube naka. So let's say za ka zaɓi bidiyon da kake so. Yanzu misali let's say bari in zaɓi wannan bidiyon. Idan ka danna kan shi haka, za ka ga alamar edit. Ka je edit. Da ya buɗe maka za ka ga inda zai baka daman wato YouTube thumbnail. To wannan buɗewa na farko kenan, ga wajen sa description za mu zo gare shi nan gurin wajen visibility a ɓoye bidiyon yake nan wajen tags. To abu na gaba sai ka ƙara danna alƙalamin nan dai. To ka ga ya kawo ka wajen thumbnail. Automatically zai ɗauki wani sakan 5 na bidiyon ka ko sakan 30 ya sama a mazaunin cover nashi. Nan kuma ga gurin custom thumbnail inda za ka ɗauko ka sa wani cover thumbnail wanda kake so a cikin wayanka. Yanzu bari mu shiga cikin wayanmu mu ɗauko. In aka lura ga cover da muka yi shi gashi nan anan, ga wasu waɗanda na yi su daga baya. To let's say yanzu sai ka danna kan shi. Kun ga gashi nan yanda ya haɗu ko ya zauna, sai ka danna done. Da ka danna not done sai ka ƙara danna save. Shi kenan, da ya gama kawai ka sanya wa bidiyon ka cover. Ka sanya abin da zai jawo wato tamkar abin da zai sayar da bidiyon ka ko ya jawo hankalin masu kallo. Ko in a kasuwa ne tamkar ka yi fenti ka ƙawata gaban shagonka ta yanda mutane za su dinga zuwa suna ta rututu. Ko da mutum bai iya karatu ba, ka sa masa alamar da zai gane abin da wato bidiyon ka ya ƙunsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.